Assalamu alaikum wa rahmatullah. Bas dambuzi ya dao. So a baya na yi video inda nake cewa mu labarin wannan masifa ta Najeriya da muka shiga mutane guda uku. Ina magana a karni na 21. So ina magana mutane guda uku. Ina like sai kuma rukuni wanda shine na hudu, shi kuma a rukunin na ambaci yan kasuwa, na kuma ambaci clerics, ma'ana malaman musulunci wasu daga ciki, da kuma malaman kristanci su ma wasu daga ciki, musamman wayanda suke ci da addini, wanda kuma duk wanda ya karanta ahalari, mai ahalari yayi magana akan masu ci da addini. So a wancan karan na isa filin kwallo, inda bidiyon ya kare, sai akwai wani a comment section sai yake tambaya ta, to na kawo matsaloli yanzu kuma menene mafita. To yanzu zan wasafto wasu daga cikin abubuwan da nake tunanin su ne mafita. Na farko, dole mu talakawan sai mun sauya. To wani irin sauyi? Da yawa daga cikin clerics na addini sukan gaya mana ai abinda ya sa muke shan wahala, mun bar tafarkin Ubangiji, saboda haka lalle mu koma tafarkin Ubangiji sannan sai mu samu salama. To akwai abubuwa da yawa da mutane kan tsuke tunaninsu. Shi sha'ani na mulki, sha'ani na iko, sha'ani na jagoranci ba imani bane ba abu mafi mahimmanci, tunda Muhammad Bello a cikin littafinsa Shikashikai 10 na Shari'a ya kawo kauli, hadisi ne ma ya kawo shi, wanda yake maganar kyakkyawan jagoranci yana yiwuwa ko da babu imani, matukar akwai adalci. Haka zalika, ko da akwai imani, ma'ana musulunci, to matukar babu adalci ga shugaban, to ba za a samu kyakkyawan jagoranci ba. So kenan matsalan mu talakawan ba wai ishu bane iya a koma ga Allah ayi ibada ayi waye, a'a, magana ce trashing tsari na gudawarwa na mulki, wanda mun ma akwai gudunmuwan mu a ciki, musamman yanzu da ake mulkin demokradiya, wanda kuma mun zama yadda muke ne sakamakon hakan manyan mu suke so mu zama. So sun yi manipulating din mu, mun zama ba yadda muke. Wa me nake nufi da sun yi manipulating din mu mun zama yadda muke? Na farko, sun sanya mana talauci, sun sanya mana tsoro, sun sanya mana jahilci, sun wanke kwakwalen mu ta sigar da su muke jira su zo su bamu taliya ko su bamu wani abu. Duk wani da kaga yana raɓan mai mulki, mafi akasari yanzu magana ake ta me zan samu. So idan da system din ya wadata kowa, in ka duba in Najeriya mutane ne masu godiya Ubangiji, damuwarsu ba wai su tara ba, damuwarsu kawai su ci su kwashe su ci fi ƙarfin buƙatunsu. To yanzu an hana mu wannan, kenan dole mu lalace ta sigar da sayar da aka yi da mu da ɗan canji, ɗan cikin canji, ɗan kuɗi ƙalilan, sai ko wani ɗan abu ɗan na hatsafi da za a mana, shi kenan sai mu zama makafi. To na ɗaya kenan. Sai na biyu, shi kuma rashin adalci na shugaban. Shugabannin mu a yanzu dai takamaimai a set na mutane da suke jagorancin mu, ba na tunanin za a zakulo wani mutum da sauri wanda yake na Allah, wanda talakawa ne a gabansa. So da yawansu, mafi akasarinsu, wanda suka bayyana, wanda muka sani kama daga 'yan majalisun mu, jaha, tarayya, sanatocin mu, mafi akasarinsu, fafutukar da suke a ra'ayinsu, azarta kawunansu ta yadda sun kori talauci a cikin ahalinsu. Kawai ka kalli abubuwan da suke faruwa akan allegation na Malta. Kenan idan zargin Malta ya tabbata, kaga kenan shugaban ƙasa ba tamu yake ba, ta ahalinsa yake yi, kenan ya hau mulkin nema saboda ya ƙara bunƙasa arzikinsa.
kuma da yawa daga cikin siyasa mu muna ganin yadda idan mutum ya yi mulki ya gwamna ya gama zai dauko dan shi ya tura shi ref daga nan gaba gaba burin shi wata rana ya gaje shi a gwamna kuma kila ya tafi wata kujera ta sama da wannan to ya za a yi mu kawo ƙarshen wannan ya za a yi mu kawo ƙarshen wannan so anan zan tsaya da bidiyon yau so mu tattauna wannan a comment section sai in gina akan video na gaba amma ina mai tabbatar muku idan muka kawo ƙarshen wannan to mun diga dan ba ta gyara so mu samar da solution din baki ɗaya ni akwai abin da yake raina amma mu tattauna a tare assalamu alaikum las dambuzu ga dambuzu ga dambuzu.